me ya kamata mutum ya yi idan ya gama KYC sa ko kuma bai gama KYC sa ba. Wato abinda Pi Network suke nufi da wannan update ɗin da suka sake kenan, wato reminder, wato kamar tunatarwa kenan. Complete mainnet checklist, mutum ya tabbata ya gama mainnet checklist nashi. Za mu yi magana akan wannan update ɗin da kuma ƙarin bayani akan me ya kamata mutum ya yi a matsayin shi na wanda ya yi KYC ko kuma wanda bai yi ba na Pi Network. A danna mana subscribe kuma a danna like akan wannan bidiyon saboda mu tabbata ya burge ku, kuma a mana sharing nashi saboda mutane su amfana. Mu shiga cikin bidiyon. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar da muka yi magana, za mu yi magana akan wannan update ɗin da Pi Network ta sake a wannan karon kenan. Kamar da kuka sani, duk wani update mai amfani da Pi Network suke so su yi, suna sakewa ne a dashboard nasu. Pi Network suna sake update, duk update inda suke so ya isa ga kowa, tunda sun san kowa dai in zai yi mining dole zai zo dashboard nashi, wato home na Pi Network application nasu. Suna sake update da suke so ya isa ga kowa ne a wannan dashboard din. So duk wani update da muka kalla a wannan, mu tabbata mun dauke shi da muhimmanci. In dai kana yin mining na Pi Network kuma kana so duk abun da Pi Network suke ciki ka sani. So a takaice dai za mu yi magana akan wannan update din. Kamar da kuka gani a nan suke cewa essential reminder, wato babbar reminder mai amfani kenan, that's essential. Kamar yadda suke magana a nan suke cewa complete your mainnet checklist steps to migrate to mainnet if you have completed KYC. Wato mutum ya tabbata ya gama mainnet checklist steps nashi na mainnet checklist inda ya riga ya gama KYC saboda ya samu a masa migrating na coins nasa daga cikin wannan application din mining din zuwa cikin wallet inda zai iya sayarwa kenan. So passing KYC alone will not enable the migration process yet. Wato ya wuce KYC ba zai sa a ce an mayar maka coins naka daga cikin wannan application in zuwa wallet naka ba. Wai dan kayi KYC ba zai sa a ce Pi naka sun koma cikin wallet naka ba. Wato akwai sauran abun da zaka yi kenan, because pioneers still need to set up and confirm their wallet. Wato dole sai kai confirming wallet naka kamun nan a iya mayar maka, and store the passphrase safely. Kuma mutum ya ajiye passphrase nashi na wallet nashi a wuri da ba zai samu matsala ba. Sign the token acknowledgement, wato mutum zai yi signing abubuwa dai. Wayannan abubuwa ne da suke cikin mainnet checklist. Idan aka ce acknowledgement ana nufin kaman ka ba da shaidan cewa kayi kaza, to wannan shine acknowledgement din. So idan ka yi confirming na wallet da sauransu, za ka yi acknowledging cewa kayi wayannan abubuwan su tabbatar kayi, and finish any other steps on the mainnet checklist. Kuma mutum ya tabbata ya gama abubuwan da suke mainnet checklist. Za mu zo mu duba mainnet checklist din yanzu insha Allah. Duk da dai na yi video akai kuma zan ajiye mana shi a description na wannan video, amma za mu je mu duba mainnet checklist din mu sake bin su ɗaya bayan ɗaya yanzu insha Allah. Migration will only enable migration will be enabled only when the checklist steps are fully completed. Wato mutum zai iya yin migrating, zai iya tattara coins nashi daga cikin wurin mining din nan ne zuwa cikin wallet nashi idan ya tabbata ya gama checklist, mainnet checklist nashi, wanda za mu je mu duba yanzu nan. All other steps can be completed even before KYC. Steps sauran za ka iya gama su kamun kai KYC, tunda KYC dai baka ake yi. Duk da dai na video akan me yasa ba a ba mutane KYC. Idan mutum yana bukata zan ajiye mana shi a comment section da kuma description na wannan video insha Allah. No reason to wait on these steps, especially after completing KYC. Baka da wani hujja da zaka ce zaka tsaya baka karasa wayannan steps in ba, musamman ma idan ka gama KYC ka. Given the grace period deadline, tunda dai masu riga sun ba da wannan lokaci da suka ma mutane rangwame, suka ƙara mana lokaci, mutum ya tabbata ya gama abubuwan shi. Duk da dai bai wuci wata ɗaya bai rage wannan grace period din ya kare, mutum ya tabbata ya gama abubuwan shi. Yau ina magana
a wannan video da nake magana yau 17 ga watan November, to mutum ya tabbata ya gama kamun grace period ya kare. November 2024 kenan. Migrate your Pi to mainnet as soon as possible. Mutum ya tabbata ya yi migration nashi na coins nashi zuwa cikin wallet nashi a lokaci kankani da zai iya yi, so to avoid forfeiture and to use your Pi with others before and after open network, saboda mutum ya gujewa wasu matsaltsalu kuma ya iya amfani da Pi nashi kamun open network da kuma after open network nasu din. Sai ka ji mutane suna cewa wai Pi network ba sa so a ringa transaction na Pi, gashi kuma suna magana mutum zai iya sharing with others. So kai tsaye bari mu je mu duba mainnet checklist da yadda ake abubuwan. So zaka danna kaman nan wurin kenan, sai mutum ya danna mainnet din nan. Idan ka danna mainnet din nan, a nan ƙasa zaka kalla mainnet checklist a nan wurin kamar yadda kuke gani. So idan ka danna mainnet checklist, step na farko shine zaka yi downloading Pi browser wanda na san kowa yayi. Zaka yi creating wallet wanda shi ma na san yawancin mu an yi. Zaka yi confirming wallet. Wurin confirming wallet ina idan ka danna, kun ga zaka dauko passphrase ne kawai ka sa sai ka yi confirm, wanda ni na riga na yi, no need in sake yi yanzu. So step na 3 kenan. Step na 4 zaka yi committing lockup wanda shi ma na san kowa ya sani, inda zaka rufe Pi naka. Duka na yi video a kansu, za ku iya bincika. Secure your account, zaka tabbatar da security account naka. Acknowledgement, zaka tabbatar musu cewa kaman sign in ne wannan, zaka tabbatar musu cewa abubuwan da kayin nan kai kuma ka yi su. Submit KYC application, wannan step din shine idan ba su baka KYC ba zaka ganshi a ja ne, ba zai kore ba. Ni kun gansu duka kore saboda na riga na yi komai da komai ne. So wait KYC result, idan an yi approving na KYC ka wannan zai kore. So mainnet migration, wannan step na 9 shine suke magana cewa sai ka gama step na 8 din nan gaba ɗayan su kamun nan ka zo ka yi wannan, wanda kuma na yi video a kai shi ma kuma zan ajiye mana a description na wannan video. So wayannan su ne steps inda ya kamata mutum ya yi na mainnet checklist. So wannan a takaice kenan. Idan mutum yana da tambaya zai iya min shi a comment section na wannan video. Idan bidiyon nan ya burge ku, da Allah kuma na sharing nashi, kuma ku danna mana alaman kararrawa da subscribe saboda duk bidiyon da muka yi ya zo ya same ku kai tsaye. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.